alaikum salam. Malam Tanimu. Na gajiya. Ya rayuwa. Alhamdulillah. Zo mana. Rannan na sakonka. Baka mai jaje ba ka san babarsa ta bata wannan. Kware da gaske. Ai ba baba ta bace kan uwa ta ce. Yawwa ni dai na san yanda kuke da gogomar ka ai ba shakka. Malam Tanimu wajen ka nazo. Alheri ne ikawo. Wai abin ne caja min kai. Ya hargitsa ni. Diyar da kuke da dauhe a ce daurin aurensa. Daurin aurensa dan majalisa guda mai martaba goro ya ce ba zai zauna a nan ba kai yake jira Malam Tanimu. Ya tashi ya ban ma kujerar amma baka je ba abun kunya. Daurin auren daushen? Tun yaushe na nawa kuma. To alkur'ani fa bai gaya min ba. Kamar ya bai gaya ma ba. Allah ban da labari. Yanzu to daurin auren nan yanzu inda na samu labari me zai hana ni zuwa ko dan honorable goron ba na je ba. An sha harka kwa ka san yalla bai in ya zo ai ba dama. Ga su nuna mai tumbi. Wallahi din sun zo sun wargaje tumbansa a wajen. Ga su Oscar kayan tumbi akai a gun. Oscar kuma ai yanzu. An dai bakin gangara kenan. Bari dai in waske ne. Tsohuwar zuma. Abin ne sai na ji ba daɗi. Yanzu an amma ban san ma maganar neman auren ba. Wai kai da Allah je ka da Allah. Kai ne ka. Haba ana magana he ka kafa ba he buɗe abin da intabi. Je ka dai he zara ido kake kaman tsohon zomo. Wallahi ka gan shi nan da haka duk ɗan gidan suke da wannan bakin. Wallahi ka ce kulliyar gidan. Wallahi uwa durin mahaukaci haka kowa yake da katon baki. Kana ji? Ina jin ka. Ɗaurin auren nan yayi daidai. An yi shagali an yi warkaja me walle. Wallahi mun an ci kaji an yi ragada da an yi komai da komai da ganda to amma wallahi tallahi abin nan da daushe imin kaga bugu bi kenan abin nan ban ji daɗin sa ba ai ko me tsakani na da shi ai ya faɗa min maganar daurin auren magana gaskiya ko ba haka ba tunda an yi mana umarni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk abin da zamu mu rinka yin hakuri in an saba ma ka daure ka yi hakuri mai hakuri shi yake cin riba hakan da ba duda ya halo masa to ina son karasa kai ka san waye auren kwa ban gani waye auren kai kana nan sakatariya kenan